Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon bidiyo na koyon yadda ake haɗa logo. To a yau ma mun kawo muku wani kalan logo wanda yake na musamman. To idan kai bakon zuwa wannan tasha ne, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora, sannan kai like, sannan kuma kai share domin 'yan uwanka su ma su gani su amfana. A gurguje na faɗa muku ina ajiye ma wannan link ɗin application na Pixel Lab a description ɗin kowane bidiyo da kuma wato background ɗin da za ka yi aiki da shi. Sannan sai ka zo don ka ɗauko shi sai mu zo mu buɗe Pixel Lab ɗin. Ok, bayan ka buɗe shi zai nuno ma fuska kamar nan, sai ka taɓa waccan akwatin a ganta, sai ka zo ka taɓa wannan ok ɗin. To sai ka zo ka taɓa wannan plus ɗin, sai ka taɓa from gallery. Wato na faɗa ma zan ajiye ma link ɗin shi ma wannan kalar abun nan ɗin a description, shi ma sai ka je ka ɗauko shi ka yi amfani da shi. To idan ka zo sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa wannan ok good nan. Ok, bayan ya zo ma kamar haka sai ka ɗan buɗe shi kaɗan, sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar, sai ka nemo relating position, ka gan shi ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa na saman, sai ka zo ka taɓa na ƙasa. To ka in ya dawo tsakiya daidai sai ka taɓa wannan good ɗin. To idan ka gama haka sai ka zo ka taɓa wannan plus ɗin, sai wannan shape ɗin, sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar good ɗin, sai ka zo sai ka buɗe shi haka, ka buɗe shi haka dai sosai, sai ka tsuke shi haka. Yau kai masa kamar haka, sai ka zo ka nemo wannan relating position ɗin, ka taɓa, sai ka taɓa na saman, to kar ka taɓa na ƙasa, sai ka taɓa wannan alamar tick ɗin. Idan kai haka sai ka zo sai ka taɓa plus, sai shape, sai ka zo ka taɓa wannan alamar, sai wancan cycle ɗin, in ka taɓa shi sai ka taɓa wannan good ɗin, sai ka ɗan tsuke shi kamar haka, ka ɗan tsuke shi. Yau idan yayi kamar haka, ok sai ka zo ka nemo kalo, ka ganta ka taɓa ta, sai ka kunna enable, sai ka sauko ƙasa, sai ka maida ita baƙa, kaga ta koma baƙa, sai ka taɓa wannan good ɗin. Ok, bayan ta haka sai ka zo ka taɓa relating position, sai ka taɓa na saman, sai ka taɓa na ƙasa, sai ka taɓa wannan alamar. Ok, idan kai haka sai ka taɓa wannan biro ɗin, sai ka taɓa wannan alamar, sai ka zo sai ka sako da shi haka, sai ka zo ka nemo kalo, gata ka taɓa ta kamar haka, sai ka zo ka kunna ka saka wannan farar, sai ka taɓa wannan good ɗin, sai ka ɗan rage masa girma. Ki bayan yi haka sai ka zo ka nemo relating position ɗin nan, ka gan shi, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa na saman, sai ka taɓa na ƙasa. To idan ka taɓa sai ka taɓa wannan alamar, to sai ka zo sai ka taɓa plus, sai shape. Idan ya kawo ka nan sai ka zo ka sauko ƙasa, kaga wannan baƙar, sai ka taɓa ta, sai ka taɓa wannan alamar good ɗin, sai ka zo sai ka yi masa haka,
wato idan kai masa haka sai ka zo nan kai haka ka saka shi ka ɗan rage ɗan kaɗan daga sama, sai ka zo ka taɓa relating position ɗin nan, sai ka taɓa na sama. To iya na saman za ka taɓa, sai ka ɗan rage shi kamar haka, sai ka taɓa wannan alamar. Ok, sai ka zo ka taɓa wannan alamar. Idan ka taɓa zai nuno ma haka, sai ka zo sai ka taɓa wannan. Idan ya nuno ma haka sai ka taɓa wannan ka kulle wannan iya guda biyun nan, sai ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa OK. Idan kai haka, wancan na saman can sai ka danne shi haka, in ka danne shi sai ka sauko da shi nan har ƙasan nan, ka sauko da shi haka sai ka ɗaga, kana ɗaga sai ka taɓa wannan alamar. Idan kai haka sai ka zo sai ka taɓa wannan, sai ka rage shi kamar haka, sai ka daidaita shi ka rage ɗan kaɗan daga sama kamar yadda kai ɗazu. Sai ka zo sai ka taɓa wannan relating position ɗin, sai ka taɓa iya na sama. In ka taɓa sai ka taɓa wannan alamar, sai ka zo sai ka taɓa plus, sai ka taɓa shape, sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar, sai ka zo ka nemo kalo ka taɓa kalo haka, sai ka zo ka kunna wannan enable ɗin, ga ta nan ka ganta, sai ka so ko ƙasa sai ka mai da ita baka, sai ka taɓa wannan alamar. Bayan kai haka sai ka zo wannan ka rage shi kamar haka. Idan ya kamar haka sai ka ajiye shi a daidai nan wajen kamar haka, sai ka taɓa wannan farin, sai ka yi haka, sai ka ɗan ƙara masa tsayi. To sai ka zo ka daidaita shi haka, ɗan dallo kaɗan fari, sai ka zo ka nemo wannan relating position ɗin. Idan ka taɓa sai ka taɓa na sama, ka taɓa na sama sai ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa wancan ka ɗauko shi, sai ka zo sai ka ɗan rage shi kamar haka, ka rage shi kamar haka, sai ka zo ka kawo shi nan, sai ka ɗan rage shi, sai ka kawo shi. Idan ya haka sai ka taɓa wannan alamar biro ɗin nan, sai ka taɓa wannan alamar, sai ka kuma ɗauko wannan sai ka kawo shi nan, sai ka taɓa plus, sai shape, sai ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa wannan. Idan kai haka sai ka taɓa wannan gud ɗin, ka tayi sai ka ɗan matsa da shi sama haka, wannan alamar ka ganta, sai ka juya ta haka, kai haka, sai ka zo idan ya tsaya haka daidai sai ka rage masa girma haka. In ka rage sai ka ɗauko shi, sai ka kawo shi nan. Ok, bayan ka kawo shi ka daidaita shi daidai na ake so, sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar, sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar, sai ka kulle da wannan da na ƙasan nan, kar ka taɓa da na tsakiyar nan, sai ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa wannan OK ɗin, sai ka taɓa wannan alamar. Dan kai haka sai ka taɓa wannan baƙin na nan, sai ka taɓa wannan akwatin,
sai ka taɓa wannan OK ɗin, sai ka taɓa wannan alamar, ka taɓa shi haka, sai ka taɓa wannan bira, sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar, da ka tayi sai ka ɗauko shi haka, sai ka juya shi koma ta haka, sai ka ɗauko shi sai ka kawo shi nan, ka daidaita shi. OK, sai ka zo ka taɓa wannan plus ɗin, sai shape, sai ka zo sai ka taɓa wannan gudun, sai ka zo sai ka ɗan buɗe shi haka, sai ka ɗan tsuke shi haka, sai ka zo sai ka kawo shi kamar nan, sai ka ɗan rage tsayinsa. OK, sai ka zo ka taɓa relating position ɗin nan, ka ganta, sai ka taɓa, sai ka taɓa na sama, sai ka taɓa wannan gudun, sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar, ka taɓa ta, sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar, sai ka zo sai ka kulle su gabaki ɗaya, ka sa wannan tape ɗin, in ka sa ka duba ka ga ba wannan baka sa masa ba, sai ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa OK, sai ka taɓa wannan alamar, sai ka zo ka nemo eraser kalo, ka ganta, sai ka taɓa ta, in ka taɓa ta sai ka kunna wannan enable ɗin, yawa in ka kunna zai ma haka, sai ka ɗan sako ƙasan nan, kaga wannan, sai ka ɗan daɗo shi haka, kamar haka, yawa in ka ɗan daɗo sai ka taɓa wannan gudun. OK, sai ka zo ka taɓa plus, sai ka taɓa shape ɗin nan a OK, text, sai ka ɗan ɗauko text ɗin sai ka ɗan buɗe shi haka, sai ka taɓa wannan biran, sai ka kuma taɓa wannan biran, sai ka goge. To abin da za ka yi, tunda wannan logo ɗin da za mu yi na mai gyaran keke ne, wato shi ma ba za mu bar shi a baya ba, gwanda mu taɓa wannan ɓangaren, saboda idan kana gyaran keke ne, saboda ɗan bunƙasa kasuwancinka, sai ka ɗan yi wani ɗan logo haka, ko ka buga ko a buga ma shi sai ka ajiye a ƙofar shagonka. Bari mu rubuta Dr. Bike, sai mu taɓa wannan alamar, sai mu taɓa wannan OK ɗin, kaga ya koma babban baƙi. In ka taɓa wacce alamar, to in kai rubutu da ƙananun baƙi gaba ɗaya zai koma babban baƙi. In ka taɓa waccan OK ɗin, sai ka zo ka ɗan sauko da shi nan, sai ka ɗan rage shi kamar haka, ka ɗan rage shi, sai ka zo sai ka taɓa wannan A ɗin, sai ka zo ka nemo a font, ka ganta, ka taɓa ta, sai ka je can ƙasa, ka ga wannan capture 8 na farkon 8, ba capture 8 2 ba, capture 8, sai ka taɓa, kana taɓa sai ka taɓa wannan OK ɗin. OK, to kaga yadda yake, sai ka ɗan gyara shi, sai ka zo ka nemo wannan space ɗin nan, ka taɓa, sai ka ɗan daɗo shi haka, ka ɗan daɗo sai ka taɓa wannan gudun, sai ka zo sai ka ɗan seta shi, ka ɗan rage sai ka ɗan seta shi, na dai zai zauna a ciki normal, ba wata matsala. Ka saka shi a ciki, sai ka zo ka nemo relating position, ka gan shi, in ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa na saman, ka taɓa na saman, sai ka taɓa wannan alamar, sai ka zo sai ka nemo waccan plus OK, wannan biro ɗin, ka taɓa, sai ka taɓa wannan alamar kwafi ɗin, ka taɓa ta haka, sai ka sauko da shi a nan,
sai ka zo ka kuma taɓa biran, sai ka taɓa wannan ɗaya biran. Ok, idan ka taɓa sai ka goge, sai ka rubuta bike repair shop. Idan kai haka sai ka taɓa wannan alamar, zai koma babban baki. Idan ya koma babban baki sai ka taɓa wannan ok ɗin, sai ka zo sai ka tura wannan miƙe. Idan kai haka sai ka je wannan ok wannan size ɗin ka taɓa, za ka iya ɗan rage shi kamar haka, sai ka taɓa wannan wood ɗin. Ok, sai ka zo ka taɓa wannan a facing ɗin ka taɓa, sai ka ɗan daɗo shi kamar haka, sai ka taɓa wannan wood ɗin, sai ka zo sai ka ɗan sa shi a nan, sai ka zo ka taɓa wannan cup ɗin ka taɓa shi kamar haka, sai ka ɗan daɗo shi gaba kamar haka, sai ka ɗan gwada, in bai ba sai ka ƙara daɗo shi. Yawwa, in kai haka sai ka taɓa wannan wood ɗin. In ka taɓa sai ka zo ka nemo wannan size ɗin nan ka ganta, sai ka taɓa, sai ka ɗan rage shi, sai ka ɗan saka shi ka gani. Ok, idan kai haka sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar plus ɗin, sai ka taɓa wannan from gallery ɗin, sai ka zo sai ka nemo wannan keken da na saka ma a description. Na saka ma shi a description, sai ka je ka ɗauko shi. In ka zo sai ka taɓa shi kamar haka. To idan ya kawo ka nan sai ka taɓa wannan alamar, kaga ya juya ya kalli gefen hagu ɗin ka zance ko, sai ka taɓa wannan wood ɗin. Idan ya kawo ka nan sai ka ɗan rage keken, ka ɗan rage size ɗinsa, sai ka saka shi a cikin nan, na zai zauna normal ba wata matsala. Idan ya zauna kamar haka, ok, sai ka zo ka taɓa wannan alamar, sai ka zo ka nemo relating position, ka gan shi ka taɓa, sai ka taɓa na sama. Ka taɓa na saman sai ka taɓa wannan wood ɗin, sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar, sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar, sai ka zo sai ka taɓa wannan keken ka kulle, sai ka taɓa wannan na ƙasan shi ma ka kulle, sai ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa wannan ok ɗin. Idan ya kawo ka nan sai ka taɓa wannan alamar, ka kulle wannan suma da keke da wannan ok, ka kulle wannan iya rubutun, sai ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa ok. Idan kai haka sai ka taɓa wannan alamar, ok, sai ka zo ka ɗauko kalar background ɗin da za ka saka yi kyau. Bari mu je mu taɓa wannan, ok mu nemo wannan tube ɗin ka gan shi, sai ka taɓa, sai ka taɓa wannan alamar, sai mu taɓa wannan kalar. In muka taɓa zai kawo mu nan, sai mu taɓa wannan alamar wood ɗin. Ok, kaga na yi, sai ka kunna wannan enable ɗin, sai ka ɗan masa haka, ka ɗan tura shi na dai zai maka kyau. To idan kai haka sai ka taɓa wannan alamar,
To idan kai haka sai ka taɓa wannan alamar. Ok, sai ka zo ka taɓa wannan alamar. Sai ka zo ka kuma komawa wannan TikTok ɗin. Sai ka taɓa wannan alamar. Da za ka saka. Mu bari mu saka wannan kalar. Yau zai kawo ka nan sai ka taɓa wannan alamar. To ka ga yadda yi. Sai ka zo wannan enable ɗin sai ka kunna. Yau sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar. Ok, idan yi haka sai ka taɓa wannan alamar. Sai ka taɓa wannan alamar. Sai ka kulle su haka. Sai ka taɓa wannan alamar. Sai ka taɓa OK. Yau zai kawo ka nan sai ka taɓa wannan alamar. Idan kai haka sai ka zo ka taɓa wannan plus ɗin. Sai ka taɓa from gallery ɗin nan. Sai ka ɗauko kalar background ɗin da za ka saka yayi kyau. Mu bari mu saka wannan kalar. Sai mu taɓa wannan OK ɗin. To idan muka tashi sai mu ɗan buɗe shi kamar haka. Sai mu matsa da shi kamar nan. Sai mu tura wannan haka kusan ƙarshe haka. Sai mu tura sama haka kamar haka. Sai mu janyo wannan har ya rufe haka. Sai mu zo wannan ɗan, kaga wannan ɗan haske-hasken ya kasance yana tsakiyar abin nan ɗin. To idan yi haka sai ka zo sai ka taɓa wannan na sama wannan alamar. Sai ka danne wancan can ƙarshen can za ka danne. In ka danne sai ka janyo shi ƙasa. Sai ka ɗaga. Kana ɗaga za ka ga wancan ya dawo haka. Sai ka taɓa kan nan wajen. In ka taɓa sai ka taɓa wannan alamar. Idan kai haka sai ka zo ka nemo emboss ɗin nan. Ka ganta? Ka taɓa. Sai ka kunna wannan enable ɗin. In ka kunna sai ka sauko ƙasa sai ka ɗan daidaita shi na zai kyau. In ka daidaita shi sai ka taɓa wannan alamar. Sai ka zo sai ka taɓa wannan 3D shape ɗin nan. In ka kunna sai ka kunna wannan enable ɗin. Sai ka zo nan. Kaga wannan sai ka ɗan rage shi. Idan ka rage shi kamar haka sai ka taɓa wannan ɗin. Ok. Sai ka zo sai ka taɓa wannan alama. Sai ka kulle haka. Sai ka taɓa wannan alama. To idan kai haka to shine ka gama. Sai ka taɓa wannan alamar. Sai ka taɓa wannan save as image. Sai ka taɓa wannan save to gallery. To da zarar ya gama wannan loading ɗin ya je kan wayarka. Idan kuma baka so ka saka background ne a baya, taɓa wannan dai alamar wannan. Sai ka buɗe wannan. In ka buɗe shi kar ka buɗe wancan ɗin sai ka taɓa wannan alamar. Sai ka zo sai ka sauke shi har ƙasa. In ka sauke shi har ƙasa sai ka zo ka taɓa wannan alamar. In ka taɓa sai ka taɓa wannan transparent ɗin nan. To idan ya haka sai ka taɓa wannan alamar dai again. Idan ka taɓa sai ka taɓa saving as image ɗin nan. Sai kuma ka taɓa save to gallery. To idan kai haka shikenan ya je kan wayarka. Mun gode da kuka bamu lokacin ku. Dan Allah idan kai bakon zuwa wannan tashan ne ka danna mana subscribe. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora. Sannan kuma kai shiya. Domin like ɗin nan fa shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa domin mu sake yi muku wani nan gaba. Ba wai
da ka kalli bidiyo ko a wacce tasha ne ka kalli bidiyo ko ka danna musu like. To domin hakan shine yake sa su suna jin daɗi, kuma wannan like ɗin da kai zai sa bidiyon ya yaɗu sosai. To mun gode dai da kuka bamu lokacin ku. Idan baka yi subscribe ba, ina ƙara tunatar da kai ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora. Sannan kuma idan kana so ka koyi editing, to akwai editing ɗin da zan koyar wanda zamu koma editing ɗin hoto. Ba za mu yi da yawa ba gaskiya shi, sannan za mu koma editing ɗin fina-finai. Sannan kuma idan dai kuna bin mu a wannan tasha za ku ga dai zan ba ku mamaki sosai. Sannan sai mu dai mun haɗu a bidiyo na gaba. Allah ya sada mu da alkhairi. Allah ya ba kowa abin da ke nema duniya da lahira. Amin.